Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji kasar Isra'ila ta fara binciken wani makami mai linzami daga Iran da ake zargi ya rabu gida biyu kafin ya faɗi a Tel Aviv. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel da na subscribe, sannan kuma da na kararwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Hukumomin Isra'ila sun fara bincike kan wani harin makami mai linzami da ya auku a tsakiyar birnin Tel Aviv. Ana zargin cewa makamin ya zo daga Iran, ya zo da sabon salo inda ya rarrabu zuwa sassa daban-daban kafin ya sauka a kasar. The Times of Israel ta wallafa cewa ofishin yada labarai na gwamnatin Isra'ila ya bayyana cewa sun fara zargin ne bayan Iran ta harba masu wani makami mai linzami. The Nation ta wallafa cewa wani kwamandan 'yan sanda a yankin Tel Aviv ce abin da ya sa suna zargin wani makami mai linzami da aka aika kasar yau ya rabu. Ya ce sassan makamin na iya tarwatsewa a sama kafin ya sauka kasa. Bayanin da jami'an suka bayar ya sa wasu masana ke ganin cewa makamin na iya kasancewa cikin nau'in makaman masu zuwa a ɗaya sannan su rabu. Irin wannan makami na ɗauke da kananan bumabumai da ke rabuwa daga babban makami a sama sannan su wase bayan fashewar farko. A baya ma Isra'ila ta zargi Iran da amfani da irin waɗannan makamai a farko rikicin da kuma lokacin yakin kwana 12 da ya faru a watan Yuni da ta gabata. Makaman cluster mission sun haramta a kasashe fiye da 100 na duniya ta yarjejeniyar haramta amfani da su, sai dai Iran da Isra'ila da Amurka ba su sanya hannu kan yarjejeniyar ba. A wurin fashewar da ya faru a Tel Aviv, an ce masu bincike suna nazarin wasu tarkace da ake kyauta da zaton sassan makaman ne. Ya ce har yanzu ana ganin tarkacen na sauka a tsakiyar Tel Aviv duk da cewa harin kariyar sararin samaniyar Isra'ila ya yi nasarar tare wasu makaman. Ana ganin cewa ko da an harbo makamai da yawa, makaman guda ɗai na iya haifar da barna. To masu sauraro, ka ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura.